Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ina da buri na marubuciya Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda wadda take shan wahalar laulayin ciki. Inda zuwan Ummi ne rage wa Ami ɗawainiya inda ta maida hankalinta gun kawo mana abinci. Junior kuma yana gidan Asim. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Tsabar na ji wahala don ko magana ba na yi, da ƙyar na iya cewa Ami, dan Allah Ami ki ce su cire min cikin nan na wuta, wallahi ba zan iya ba, na gaji. Shiru ta yi, jikinta ya yi mugun sanyi, riƙo hannuna ta cikin dabara da hikima ta ce, idan aka zo cirewa kika mutu fa me zaki ce wa Allah da ya baki kyauta kika ki karba? Kuka na saka ina juya kaina na ce, Ami to ya zan yi? Ban san me nayi wa Yaman ba yake fushi da ni. Ko magana mai daɗi babu a tsakanin balle san da maganar cikin. Ki yi hakuri, zan yi maganin abu insha Allah. Babu yanda na iya, haka na hakura dan bata faɗa min dalilin da yasa ta dawo da ni gida ba. Satin mu biyu a nan asibiti aka sallame ni, gidan Ammi muka wuce. Ummi ta koma Minna. Daga ni sai Ammi, ɓoye mata abinda ɗanta ya yi muka yi. Tun ranar Laraba nake jin ba daɗi ga wata faɗuwar gaba tare da razana. Hakan ya faru ne sakamakon mafarkin da na yi da Yaman. Na kasa fahimtar gome dangane da mafarkin. Haka na wuni ina kwance, banda sallah babu abin da yake ɗaga ni. A haka har ranar da zai dawo. Kiran shi ne a waya, na ce don Allah kar ka biyo mota, ka biyo jirgin sama. Dariya ya ce, gani na a mota na kusan barin birnin Gwarima. A take na ji zuciyata ta yi min wani irin mugun buga, bakina yana rawa, na ce, ka koma Kaduna don Allah, ina jin tsoro. To ai na bar Kaduna, ki yi haƙuri. Ƙarar da na ji ya sa ni ƙara kiran shi. Ya mana hello, kana ji na? Ƙara wani abu na ji, can kuma na ji ana cewa, ku kira shi ku faɗa mishi mun same shi. Ya zo ya ga irin kisan da za mu yi mishi. Wala ƙara ne na zube a gun, da gudu Ami da Nimra suka shigo ɗakin da nake. Cikin tashin hankali suka rufo a kaina. Da ƙyar na farfaɗo tare da rungume Ami na ce, sun kashe min shi. Waye? Yaman na gaya musu a cikin fitar hayyaci. A take su ma suka ruɗe, aka kira Asim da Abba aka gaya musu. Kafin wani lokaci labarin kashe Yaman ya kewaye Abuja da wasu sassa na ƙasar. Take muhawara ta ɓarke a kafafen sadarwa, abinda kowa ke faɗa yana bani mamaki. Wani rahoton da ya fi ɗaukar hankali a cikin 'yan jarida shine na wani ɗan jarida na tashar Refawa, inda ya ce abun mamaki baya ƙarewa a duniya. Matashin ɗan sandan nan wato Mansur Nafi'u Kadu, wato Commissioner of Police na Kaduna, wanda aka samu labarin an kashe shi. Shin me yasa shi ba a bashi masu tsaron lafiyar shi ba? Aka bar shi yana yawo shi kaɗai. Sannan mutanen da suka kama shi sun tabbatar da cewa kashe shi za su yi. Me ya amfanin gwamnati da ba za ta kare lafiyar jami'inta ba? In dai har CP na 'yan sanda aka kama, to ya sauran mutanen gari za su ji? Tun da jifa ya wuce kan kowa, ya sauka kan hukumar tsaro. Za ku iya kiran mu don faɗar ra'ayinku daga Auwal Hassan. Na aka shiga kiran shi ana tattaunawa, da yawa sun nuna sakacin gwamnati ne. Kafin mataimakin IG ya kira aka yi hira da shi, inda ya faɗa musu waye Mansur da kuma aikin shi, da kuma yadda ya sadaukar da rayuwar shi saboda al'ummar shi. Uwa uba, Mansur shine ɗan sanda na farko da ya ƙi ba shi masu kare lafiyar shi. Dan ya ce su ma suna da iyalai, babu amfanin ya kasance cikin iyalan shi, wasu kuma su kasance babu mazajen su a tare da su. Sosai mataimakin IG ya magana akan man da kuma halayyar shi. Duniya juyi yau sai ga Madura tana kuka wiwi tare da roƙon yafiyata. Dan ban taɓa tsammanin za ta yi laushi lokaci guda ba, saboda kishin da ta rasa a ranta. A raina na ce ko dai ta ga mijin baya raye ne. Sosai muka shiga damuwa, don a karo na biyu ta kaba ta kama ni kenan. Duk da a raina bana jin Yaman ya rasu. Ban san ya aka yi ba na samu dangana a mutuwar Yaman, ko dan ban yarda da ya mutu ba ne? Yau kwana 3 da rasuwar ana ta bin su ba da gawar ai mata sallah, amma sun hana. Dan dole muka hakura, dan sun ce matukar aka addabe su za su koma kan Asim. Na haka muka ja bakin mu muka yi shiru. Tafiya nake cikin kwantaccen lambu, ya yi min kyau.
Sai bin ko'ina nake da ido, kamshin da ya cika gum ya burge ni. Ango mutum ne zaune. Zama ne kusa da shi tare da ɗora kaina kafaɗar shi nace sadauki na me yasa ka tafi ka bar ni bayan ka san ina buƙatar ka. Yanzu me zan cewa abin da zan haifa. Wallahi ina son ka. Janye hannu na yi ya kalle ni har lokacin ban dago kaina ba kuka nake. Cikin tattausan murya ya ce Zainab a gigice na dago kaina tare da buɗe baki zan yi magana amma maganar ta ki fitowa. Ya ci gaba da cewa in dai da gaske kina son Mansur ki sadaukar da abin da kika mallaka mana dan dawo da shi rayuwarki. Ko so kike ki rasa shi a karo na ba adadi. Ki taimaka mishi dan shine mahaɗin rayuwarki. Yana gama faɗar haka ya miki har zai tafi ya juya tare da cewa ki duba al'amarin. Duk yanda na so magana na kasa. Ina ji ina gani Na'im har ya bace min cikin haske. Firgigit na farka, Madura na samu tana min sannu, tashi ne na shige ban daki na kwara ruwa. Sannan na fito na dauki wayata. Na rasa mato me zan yi. Tagar na fita bayan gidan can na sai kiran layin shi cikin sa'a suka dauka. Cikin rawar murya na ce ku ba mai wayar za mu yi magana da shi. Daka mun tsawa suka yi tare da mun kashe din za su kashe ni. Sannan suka kashe wayar. Ban fasa ba don nima kamar ana kara min kwarin gwiwa. Duk sun yi min barazanar da za su yi amma ban fasa kiransu ba. Ƙarshe aka haɗa ni da ogansu ya karɓa nan muka ci gaba da waya da su. Sun ɗauka 'yan sanda ne shi yasa da suka ƙi kula ni. Sai da na rantse musu ba a wajen 'yan sanda nake ba gidan ma babu wanda ya san ina bibiyar su. Dan haka dan su gwada ni suka kashe wayar na kwana biyu. Ko da aka yi mutuwar ban wani razana ba sai kashe wayar da suka yi ne yafi gigita ni. Na yi kuka har ta kai cikin jikina na barazanar fita. Sai lokacin aka kula da halin da nake ciki asibiti aka kai ni suka ɗora ni akan kulawa ta samun hutu. A ranar na shiga gwada kiran wayar. Ai kuwa ta shiga suna ɗauka suka fashe min da dariya. Ni kuma na sa musu kuka. Na ce wai me yasa kuke bani wahala ne? Idan kun kashe min shi ku faɗa mini sai mu san abin yi. Ba wai ku ta wasa da hankali na ba. To rayuwar CP zan baki shi ki yi magana amma a bisa sharadi. Dole sai kin biya mu kiran shi da kika yi. Muka bashi. Dan mu komai namu sai an biya mu. Mu kan an biya mu kuɗin aikin mu kashe shi ya rage kawai. Muna dan jiran wani abu ne kuma ke ma ki mishi addu'a. Jikina na rawa nace dan Allah kar ku kashe min shi zan biya ku ko nawa ne ku faɗa min wallahi zan ba ku. Shiru suka yi tare da kashe kiran kuka na saka ina kallon wayar. Can sai ga kiran su cikin nuna koyon kula suka ce, "Za mu baki mijinki, aikin da aka ba mu dan kashe mijinki miliyan 10 ne, kuma kin san zai rubanya kanshi in dai fansar shi zaki yi." Kwalla ce ta sauka daga idanuwa na nace, "Zan ba ku miliyan 30 yayi muku?" Ihu suka fasa sannan ogan ya ce, "Yanzu za mu turo miki inda zaki saka mana kuɗin. Nan da kwana 3 za a dawo muku da shi." Kafin na yi magana sun kashe kiran. Fashewa da kuka ne sosai ina daga kai. Na ido biyu da ummina. Har inda nake ta zo ta zauna tana kallo na cikin son tabbatar da gaskiya. Ta ce yana raye ne? Gida kaina ne kwalla na zubo min na ce haka suka ce. Ƙara waya ta ina duba na ga akawun namba ce. Jikina yana rawa na kwashe kuɗin jiniyo da wanda ya ta turo min. Tare da kuɗin aiki na shekara guda na juye musu tas. Bayan awa guda suka kira ni tare da bashi wayar a hankali ya ce my life. Na amsa dauki na. Namijin duniya angon Madura da Muwadda baban Mansur baban Zainab. Na Zainabu Abu da Madura yayin Na'im yayin Asim da Sima. Na gaida angon Hajja da Dada. Murmusa min naji sanyi a raina yanda ajiyar ka zai san dadi yana hanya. Kallo na ummi take bakinta sake tana mamaki inda na koyo wannan kirari sai ka ce yar maroka. Duk da halin da yake ciki bai hana shi sakar min murmushi ba. Yace a ina kika samu kuɗi haka my life. Baka san darajar ka tafi kuɗin ba to dan me ake tarawa? Ai dama dan ayi amfani da su ne ko? Zai kuma magana suka amshe wayar tare da cewa idan kika yi hakuri jibi za mu da miki da mijinki. Ajiyar zuciya na sauki a hankali na ce Allah ya ji kanka Na'im. Rungume ni ummi ce tana share min kwalla. Wato jibin nan gani nake yi kamar ba za ta zo ba. Duk na firgita da taimakon ummi nake tsaya kan addu'a dan na raunana sosai. Kowa idan ya ganni zai san halin da nake ciki. Ranar da za su dawo da shi ba karamin daga hankali na ne ba. Gani nake kamar dodorudo suka yi mini. Sai can dare wajen 12 suka kira ni wai gashi sun kai shi babban asibitin Abuja sun yadda shi.
Kabbara ne mai ƙarfi tare da saka hijabi na. Ami da ta jima da bacci ta farka haka Ummi da take ɗakin Madu. Ta fito har da Abba suna tambayar lafiya. Nace sun kai shi asibiti mu je yana can. Sun ɗauka zarewa na yi. Ami cikin tausayi ta ce Zainab ki yi haƙuri mana. Aminsu yana raye ba zaucewa ta ba. Da gaske ne in ji Ummi. A daren muka kuma muka nufa asibitin har da Madu wacce nakuda ta fara kama ta saboda zulumi. Mun isa kusan ɗaya saura kasancewar garin ba cinkoso kuma dare ne. Tun a bakin asibiti muka fara karo da 'yan sanda kafin mu shiga ciki. Da gyar aka bar mu zuwa bakin kofashi dan a daren aiji ya iso asibitin. Ganin yadda ake daru da ni sai na shiga yasa aiji ya ce a bar ni na ganshi. Ko da na shiga yana kwance da kayan aikin shi sai raunukan da ke jikin shi tare da daurin da suka yi wa hannun shi. Bakin gadon na je na zauna tare da rike hannun mara ciwo. Kwalla sai diga take. Banda ina son ka tashi sadauki na babu abin da nake faɗa. Ki yi shiru yata za su iya fidda ke waje. Gyaɗa mishi kai ne ina sarkafa da hannun Yaman. Suna gama mishi diresin suka fita. Lokacin iyayenmu suka shigo da Madura ganin halin da mijinta yake ciki ya kuma karyar mata da zuciya. Mijin da take rigima akan shi gashi kwance ba tare da ya san waye akan shi ba. Me ya amfanin baɗi ba rai? Shin me ya riba da ta ci dan bai da niyyar zuwa ta ce mishi ga mu wadda ta zo ta yi mata tijara. Abubuwa dai marasa daɗi. Dan har ya nuna mata ta yi hakuri ta ce ai na ce zan kashe ta. Shine dalilin da ya sa shi barin kes ɗin. Ya taho afujajen domin ya ritsa ni. Kuma a hanya ne wannan waƙi ta ritsa da shi. Kuka take tana goge kwalla can ta ji mararta ta juya salati ce wanda ya sa aka mai da hankali kanta. Sake juyawa ta yi. Za ta fita amma ina. A nan ta durkushe su Ummi suka tare ta aka kira nas suka wuce da ita a ɗakin haihuwa. Sakin hannun Yaman ne na bu bayan su muka nufi su ni da Ammi. Ummi tana jikin Yaman zama muka yi dan ba mu zo da komai ba. Mikewa Ammi ta ce mun zan je gida na ɗebo kayan amfani kin ji? Yana mata kai ne ina zaune a gun har kusan 2 dare. Madu bata haihu ba 2:30 Ammi ta dawo dauke da flask na ruwan zafi da kuma basket da kayan tea. Ta kai ɗaya flask ɗin ɗaya kuma aka kawo mun inda muke. Karfe 5 na asuba ta yi wanda yayi daidai da farkawar Yaman. Dama bugar da shi suka yi sannan suka kawo shi nan. Bayan sun gaya mishi wanda ya sa a yi mishi wannan aikin. Ko da ya farka da sunana ya farka yana cewa ku kira mun Muwadda. Kwantar da hankalinka Muwadda tana abinda aka faɗa mishi kenan. Ko da aka fito kira na ina ɗakin da Madu ta haihu. Tunda ta haihu jikinta ya rikice asumarta ta tashi sosai dan tunda numfashinta ya dauke da kira aka samu ya dawo. Nan ta ce a kirawo ni. Tunda na shiga na ga yanda take na fashe da kuka tabbas dan adam ba a bakin komai yake ba. Da zarar Allah ya dora mishi ciwo sai yanda aka yi da shi. Miga min hannu ta hawaye na zuba a idanuwanta da kyar ta ce mu waki yafe min abin da ne ta miki. Yar uwata ni ban rike ki ba asali ma bana taba duban abin da kike min dan na san da kike mishi ne ya janyo hakan. Kar ki damu kanki da ni ina tare da ki Allah ya baki lafiya. Za ta kuma magana na rufe mata baki na ce ki samu lafiya tukunna uwar gidan CP. Lumshe idanuwanta ta yi nima na fita dauke da yaron da ta haifa mai kama da mu. Dan kama nake da mijina kamar mu yana ɗaya daga cikin abin da yake fusata ta dama. To gashi ta haifi mai kama da mu. Ɗakin da aka kwantar da Yaman na samu mikawa Ummi yaron ne. Na nufi inda Yaman yake kwance kura min ido ya murmushi ne wanda yake tafe da kukana. Na ɗora kaina akan kafaɗar shi nace sadauki na ka farka sannu Allah zai bi maka haƙinka amma dan Allah ka kura da aikin nan kaji. To masu sauraro anan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanim nake cewa ayi saurare lafiya.